banzan duka cikin dare ya hada mata kayan ta yace gaban mai gida. In gaya maka cikin daren nan bai yi tunanin ina za ta je ba ya kore ta. Da i kore ta. In gaya maka ya hana ta ɗiban labule ke tura barin ɗauko ya hana ta ɗiban labule ya hana ta ɗiban kayan kicin gana ma. Jakar da ta mini bidiyo ɗaya sai na mata bidiyo 21 don umarin uwarta. Kuna ji na ba? Ju wani sharri da take Aminu je ta ne mini sharing bidiyon nan saboda jiya da naga abin yana nema ya zama wani iri nace Aminu je ta ka zo gidan nan ka zo kai da ma wani saboda bana son sharri na mata saboda ina tsoron sharri na mace. Aminu je ta kansa dariya yake yi. Ju wannan katuwar jakar wai abin da take faɗa wai aike tun da ke ga na shirya da tsohuwar zuma ta shikenan kika tashi hankalinki. Ni da ke muna soyayya ne? Me ya faru? Kin ce wai labule wai ta zo ta dau labulan mana tunda ku ne hukuma ko ta zo ta dau labulan inda idan da kudin ta siya ta ce muku kuma wai na kore ta kwana a waje bacci tai anan har da mun shari a cikin gidan nan kai jiya har abinci na bawa matata a baki abinci a baki amma tunda ita ta gaya miki ban ga laifinki ba ko me kika faɗa kuma ku tunda ku kuke dora ta ba matsala auren nata zai mutu sai ku je ku dora kun gane daga inda ku tsaya dama ni ba za ta ƙara dawo min gida ba dama ba za ta ƙara dawo min gida ba shine magana kuma Sadiya Haruna uwar gidana ce Sadiya Haruna masoyiya ta ce bari in gaya muku ba a ma taba wacce take so na ma irin Sadiyar ba Sadiya can go mad crazy sometimes saboda soyayya bari in gaya muku Sadiya na mutuwan sona ku waye kuke kuna ganin wai ai ba so na take ba so na take ba so take ta cutar da ni ƙarya kuke yi ta cutar da ni din mana ni yaro ne ko ita yarinya ce ni barin gaya miki babiyana tunda naga ummarin ki ya fito kina haska cikin ummarin ki da torchlight nace kutuma durun wai wannan ai ba zan ma iya abokantaka da ke ba kin san lokacin da ummarin naki ya fito wannan bakin umar la ilaha illallah ai ni tunda aka tura mini bidiyon nan na kalla nace wannan ba zan iya zama abokantaka ba zan iya abokantaka da ita ba to kina neman hanyar da zaki zage ni kina ganin yanzu gashi nan ita matan tawa ta je ta baki ta dora ki a bayani an ji an rabu da ita din ki je ki dauke ta ki ba abin da zaki da ita ni kuma duk wanda yake ji shi shege ne don umarin uwarku gaba ɗayan ku mutum ya zo ya dauko hukuma ya ce zai arrestin dina kun gane ba ta ce labulanta bane ta zo ta cire wannan labulan da kuɗi na siya kwanukan da ta kwashe mini a nan gurin ta kwashe mini kwanuka ba ta zo min da ko cokali gidan nan ba cokalin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani ko plate din da na siya da kuɗi na da shi nake amfani gas din da na siya da kuɗi na da shi nake amfani yanzu ni da ita ma waye cuce ni ita ta cuce ni amma kuma